Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. Yau bidiyon da muke tafi da shi shine wani application ne za mu nuna shi guda yanda za ka kare kanka daga cutar corona, sannan yanda zai gwada ka idan kana da cutar corona. Wannan application ɗin haɗin gwiwa ne na ma'aikata ta lafiya ta Kano, sannan kuma da wani hub kamar startup na Kano na developers suka haɗa wannan application ɗin domin gwada coronavirus. Wannan application ɗin shine gashi kamar haka: COVID-19 Kano Guide. Shine zai guiding ɗinka akan abubuwan duk da suke tafiya akan coronavirus, domin su labarai akan ta, sannan kuma da adadin mutanen da suka kamu da ita. Gashi nan idan ka shiga nan ne fuskar application ɗin kamar haka. Gashi nan total cases reported, cases ɗin da aka samu a Najeriya gaba ɗaya su ne 4,399. Active wanda suke da ita yanzu su ne 3,478. sai gashi na recovered wanda suka warke su ne 778. sai gashi nan death wanda suka mutu 1,444 kai. Sannan ga su nan a Kano, mutanen da suke da ita yanzu 602, sannan mutanen da suka mutu 26, wanda suka warke 48. Gashi nan sun yi updating ɗin abin na kanan a shekara ta 2020, watan 5, 11 ga wata, karfe 11:31 yau kenan safe. Gashi nan mutanen da suke suka ce cases summary in other states. Gashi nan mutanen da suke da ita a sauran jihohi su ne nan inda zaka ga adadin mutanen da suke da ita. Nan shine dashboard ɗin application ɗin, nan kuma guide. Nan guide kuma shine yanda kamar abubuwan da zai nuna maka yaya wannan cuta take, ko kuma yanda zaka kare kanka da ita. Gashi nan suka ce all you need to know about coronavirus. Duk abubuwan da kake so ya kamata ka sani akan coronavirus, idan ka shiga nan zaka gani. What is COVID-19? Mecece ita wannan? Suka ce coronavirus disease. COVID-19 is an infectious disease caused by a new virus. The disease causes respiratory illness like the flu. Suka ce wannan cuta ce ta coronavirus, kamar cuta ce da ake kamuwa da ita wanda ya samu ta wajen sabon virus. Abubuwa ne dai na kan coronavirus. Help prevention symptoms, alamomi da yanda aka kare kanka shine a nan guide. Sai nan news. Nan su ne duk labarai, misali duk labarai da suke akan coronavirus in duk za su saka maka. Gashi nan duk nan idan ka shiga duk a cikin wannan application din zaka samu. Sai nan self check, ka ga da kanka na wannan cuta. To a nan self check din nan za mu ga form ne zaka cike shi kamar haka. Gashi nan a farko zaka ga self check yes or no. Idan kanka zaka dubawa sai ka danna yes, idan ba kanka zaka duba ba sai ka danna no. Misali yanzu zan duba kaina, to sai in saka sunana misali, ko na sa sunana. To sai a ce in saka address ina, misali ko na saka Kano, na saka address, traceable address inda za su nemo ka, address inda za a san inda kake. Hannun bar gidanku da dama ka saka. Nan za ka saka phone number ka, misali ka saka phone number ka, kawai misali haka ka saka phone number ka. Sai ka saka shekarunka, misali ka saka kamar 40, sai ka danna submit. Za su tambaye ka in su tambaye do you have cough, kana tari? Idan kana yi sai ka ce eh, in ba ka yi sai ka danna no. To misali bari mu ga da yes. Sai su ce do you have a sore throat, kana samun ciwon haƙori na mura haka? Idan kana samu sai ka ce do you have fever, kana da zazzabi, temperature 37.8 Celsius and above, kana da misali zazzabi wanda yanayin zafin jikinka ya wuce temperature 37. Idan kana da ita sai ka ce misali abinda dai ake so a ce shine kana fama da zazzabi mai tsananin zafi. Idan kana fama da shi sai ka ce are you having difficulty breathing, kana samun wahala kusan gurin numfashi? In kana da shi sai ka ce misali do you have a travel history to a COVID-19 infected area,
kana da wani tafiya da kai ka je kuma wajen da akwai mai coronavirus a ita, kamar misali a ce a nan ka je Lagos ko ka je Abuja ko ka je China, to idan ka taɓa zuwa wannan wajen sai ka danna yes. Suka ce do you have direct contact or is taking care of a positive COVID-19 patient? Aka ce ka taɓa samun wata alaƙa da wanda yake da coronavirus ko kuma wanda yake kula da mai coronavirus. Idan ka yi sai ka ce eh, sai ka danna check bayan ka gama. Gashi nan sai nan yazo your risk of having COVID-19 is high. Suka ce tsammani ko kuma yanayin da zai sa ka sami coronavirus ya yi yawa sosai, akwai yiwuwar kana da coronavirus. Sai suka ce stay calm, ka tsaya guri ɗaya, isolate yourself, ka kare kanka ko kuma ka je ka killace kanka from friends and family, ka killace kanka daga abokai da 'yan uwa. Call this hotline for urgent medical attention, ka kira wa'annan nambobi domin samun taimako na gaggawa. Idan ka cike misali nan, idan ka cike duk abubuwan da kake ji, wai ba lallai za ka saka ba, abubuwan da kake ji ne za ka saka komai. Idan kana jin kaza sai ka danna kaza, idan kana jin kaza sai ka danna kaza. Gashi nan a nan idan ba kanka za ka duba ba, gashi nan za ka gani. Za ka rubuta sunanka kai mai dubawar, sai aka rubuta wanda za ka dubawa, za ka rubuta lambarsa, za ka rubuta sunan shi, za ka rubuta shekarunsa sai ka danna. Wannan shine application na auna coronavirus. Za mu ajiye link ɗin a description na wannan video. Da Allah duk wanda wannan ne ya kasance zuwansa wannan channel na farko, ya daure ya danna mana subscribe sannan ya danna mana alamar like. Assalamu alaikum warahmatullahi.